zinariya ta yaushe ne gamo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya aki. Au, da ni kake yi. Ya aki. A matsayin ki na ɗaya mace kuma kina musulma. Na san ki musulma ce. Bai kamata a ce kina wannan shiga ba. A matsayin ki na ɗaya mace kuma kin ga rayuwa ya canja. Suna na Saidi Umar. Saidi Umar. Saidi Umar daga ina ke? Daga nan baya haka. To, me daga ina tsaya ko? Wato kisan shi zuciya da kike gani. Na? Ya sunan jaruman na ce? Na'am, na'am. Maryama. Kike Maryama, Allah sarki Maryama da su zaki ce ni. Ita na kira kana zo da gogon barana. Wato ba babu ɗa namijin da zai samu mace irin ki bai ya kware mata ba. What? Hey baki. Aya kashi fulki. Ina sa irin wannan kayan. Aya kashi fulki faka wannan a gefe. Yanzu mu yi maganar maradi na. Yauwa ina son ki. Aya kashi fulki. Kana so na. Me ma sana'a? Ni ne? Dan littattafai ni muallim ne. Ina sai da dan littattafai haka da wato alluna na karatu. Aya subhanallah. Aya ila. Sai da ka iya. Zan iya mana. Daukan abubuwan da nake da muradi. Aya subhanallah me zai hana? Karki haka. An daina yayin haka. Ni ban taba kallon irin wayan nan ba ma. Idan kana so ya ka siya mun iPhone 11 Pro. Aka siya mun lace 30,000. Aya subhanallah. Na'am. Sannan ko yana yayin kawai da su. Sannan kuma a ɗan wani takalmi 15,000. Duka? Ba ka san muna ɗan tafiya club. What? A'udhu billah. A'udhu billah. Aya subhanallah. Aya subhanallah. Ki bar mutuwa, ki bar mutuwa. Yawwa ga kuma Ramadan. Ramadan me? Ya sayyadi. Ya kashi bala ya subhanallah. Haba sayyadi.